Barka da zuwa Hausa Magic TV. Kar ka manta mai sauraro ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa domin ta hanya haka ne kawai za ka kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Jama'atu Ali Sunna Lidda'awati wal Jihad wadda aka fi sani da Boko Haram bangaren Abubakar Shekau sun saki wasu hotuna da suka yi matukar tashin hankalin jama'ar al'ummar Najeriya musamman al'ummar yankin Maiduguri da ke jihar Borno a arewacin Najeriya. Membobin kungiyar ta Boko Haram sun saki wasu hotuna yadda suka gudanar da bikin sallar su da kuma yadda suka gudanar da sallar idin su a cikin dajin Sambisa da ke arewacin Najeriya a jihar Borno. Bayan kammala sallar membobin kungiyar ta Boko Haram an hango su a cikin hotuna suna rungumar junansu tare da taya junansu murnar sallar idi. Sai dai jim kaɗan bayan wallafa wannan hotuna a dandalin sada zumunta na WhatsApp da Facebook da kuma jaridun Najeriya, al'ummar arewacin Najeriya hankalinsu ya yi matukar tashi ganin yadda ake cewa an kawo ƙarshen membobin kungiyar ta Boko Haram. Sai dai kuma bayan ganin wannan hotuna al'ummar Najeriya hankalinsu ya matukar tashi sakamakon ganin membobin kungiyar ta Boko Haram da suka wuce kimanin adadin mutum 100 suna gudanar da sallar idinsu a cikin dajin Sambisa da arewacin Najeriya a jihar Borno. Fatan mu dai ya hayyu ya qayyimu ya badi as-samawati wal ardi, ya Allah ka kawo mana mafita ka kuma kawo mana dauki ka kawo mana karshen wannan ta'addanci da ya addabi yankin arewacin Najeriya da ma kasa da duniya baki daya. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha muna so ku danna mana alamar subscribe sannan ku danna kararrawar sanarwa da zarar mun daura sababbin shirye-shirye